Wazobia Record. Sai da na yarda da ke sannan ke kuma kika ci amana ta, sai da na yi zurfi a cikin san ke kuma kika yada ni. Ki zauna ki nazari ke ma kin san biki kyauta min ba. Duba yadda ake nuna ni, komai in za a yi babu bukatar sai an sani. Kuma ke ce kika zamto silar a raina ni. Daga ranar nan da kika yi watsi da sakon nan da na baki, soyayya ce kuma riba ce. Yadda na so kiki so ni, ban san menene dalili ba wanda ya ja kika kini. Gashi a yau har na susuce, har na fara bayanin yadda soyayyar ki ta bani wuya. Allah ya ceto ni, kin ga kuwa na yi miki rana, ke kin yi min dare. Damuwa da kunci wurina suka tare, abinda kika yi min a baya yanzu ta yaya zan jure. Komai lokaci ne, naki gurina ya kare. Dama in asali ban san ki ba, wata kaddara ce ta hada ni da ke ban ankara ba. Inda na yi kukan zuci na filin ma ban boye ba, yanzu babu ni babu ke a idona ba zan kuma saki ba. Kullum ina addu'a ala canjan mafi alkhairi, wadda za ta so ni na so ta mu rike wa juna alkawari. Mu yi rayuwar farin ciki, soyayyar mu a tsari, mu yi soyayyar gaskiya kuma ta yi tasiri. Wanda ya damu da ni ma zan damu da shi. Wanda ya riƙen amana ni ma zan rike mishi. Wanda bai san farin ciki na shi ma Allah na shi.